Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon African TV a faɗin duniya na gimi ku sallama. Sunana Coach Munzali Ali Sadiq kofar Mazugal. Kamar da kuka sani wannan tasha ta tanadi wannan fili don koya muku yadda za ku motsa jiki cikin sauƙaƙƙen lokaci a ɗakunanku a falo inda za ka ji daɗin motsa jiki. To muna dai ɓangaren gwiwa muke ɗan taɓawa. Yanzu za mu taɓa gwiwa, za mu ɗan zauna mu gaya za mu yi wajen ɓangaren gwiwar. To abokaina mu ɗan buɗe ƙafa. Hajiya idan za ki yi ana so ki ɗan buɗe ƙafa, wannan zai taimakawa a ƙwarin gwiwarki mutuƙa da gaske. To mu zauna. To kowa yawwa kin ga inda na yi nan za mu ɗora kiras ɗin ƙwai inda ƙwai ba zai zube ba, ko ki haka da hannunki ko ki haka da hannunki. To mi guda 10, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ɗago a hankali yawwa kin ji kafar ko? To mu ƙara na biyu mu je mu ɗora kiras ɗin ƙwai inda ba zai zube ba, ma'ana nan ɗin ya zauna. mu je 1 a ɗan fito da ƙirji, 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Yawwa ɗago a hankali yawwa da ƙarfi ko hajiya kin ji zafi ko? To daure yawwa. Kashi na 3 za mu yi shi a hankali, za mu ringa ɗan ɗagowa muna komawa duk dai don gwiwa muke. To mu ƙara komawa mu je a ɗan ɗaga ƙirji yawwa. To a hankali 1 2 3 4 masha Allah 5 6 za a ji gwiwa tana ƙara, kar a damu, 7 8 9 10. mu ɗaga a hankali a tsaya. Masha Allah yau dai muna taɓa gwiwa sosai. To mu ɗan girgiza ƙafar don gwiwar ta saki. 1 2 3 4 5. Amma fa shawarar da za mu bayar, idan ka je asibiti amma aiki, wannan motsin ba naka bane sai da shawarar likita. Amma in baka je asibiti ba, gwiwar tana ciwo, to in Allah da ka biyo mu a hankali za a yi. Duk da ba bangaren mu bane, idan za ka yi kokari a samu kokumba da albasa ka ringa haɗawa kana ci, to insha Allah ta'ala za ka ga ciwon gwiwa an rabu da shi in Allah ya so ya yarda. Mu ƙara wannan training ɗin, mu ƙara yin ƙasa. mu je 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. mu ɗaga a hankali. To mu je hajiya mu sunkuya kuma yawwa. To za mu ringa ɗagawa a hankali. In ba za ki iya tsayuwa a haka ba ko ba za ka tsayuwa a haka ba, sa hannunka haka. To mu je guda 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. masha Allah canza ɗaya a hankali yawwa. mu je 1 2 3 yawwa a hankali. 4 5 za a ji ana ƙara, karka damu. 6 7 8 9 da ɗan zafi ne 10. masha Allah a huta. To a jefa kafar 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. masu kallon mu lokaci ya cin mana, muna taɓa gwiwa. Ku biyo mu a karo na gaba, za ku ga daga inda za mu ɗora. A madadin ni Coach Munzali Ali Sadiq kofar Mazugal. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.